gaba, dole ne mu yi shagwaba. Allah namu annabi namu barama mu karke. Ya Allah difu kai mun lidufin kawaidu, ka tsare ni shari dan yin marshewa Amadu. In rayu ki gudu kuma sa maza gudu, a cikin yaban masoyin da ta tasa yawa ake. Allah ka yo salati mai ratsa ruhika, ya zamo sinadari mai siri kamar haka. Kai ko da muna daka mun tsara baitika, su buwayi duniya ya zama kan aikin ake. Allah na ta yi girgiza, masu gudu sun gudu yau maganar marhaba ke. Allah a sassa fansa da ali nasa, a cikinsu kowa ka ɗauka ba kamata sa. Harshe ka tausasa, ke gwiwa ki je ƙasa. In gaida Fadimatu ko a daban-daban take. Ya lu'ulu'u ya salama laiki Fadima, ga ƙofar gidan Ali nake doka sallama. Baiwa da karama daga kanku an gama, Zara'u kowa ya so muku karɓar sa kuke. Tun azaliya sunan mu ko aran mashar je ka tambaya. Yan Tijjaniya dangin Gausiya, Shawa Ahmadu Tijjani anan batun yake. Allah na ta yi girgiza, masu gudu sun gudu yau maganar marhaba ke. Tafin da ruhi ya yarda da shi na ɗan fara, tuni na bace ciki na sabatu bani jinkira. Baba kamun sitira, ka daɗai min ɗamara. Maula ya shehu baban shehu kiran ka nake. Labbaika ya saiful faidillah Ahmadi, saifu shari'atu wa ya gausil ibadi. Habibul Muhammadi, kai nai wata nadi, na baitin yabo daki daki gare ka yau nake. Ban sabon salon kiɗa yaran baba zai cira, cikin baitukan yaban barhama baban faira. Wasu dai sun makara, mun ji tarar zakara. Asuba ta yi na kwance dole tashin sake. Allah na ta yi girgiza, masu gudu sun gudu yau maganar barhama ke. Hadarin gabas mai zubar da ruwan gure gudu, alkaulayi maga Allah ga Muhammadu, mai shehu Ahmadu limamin zudu. Komai gare ka ya tsaya saya wawa kake. Barhama ka ne amsar mai furta tambaya. Ya Allah yake kai ne mai bada tarbiya. Kai tafiya dai tafiya, yau nafsi ta tsaya, ta gane cewa ashe aka Barhama kake. Suka sani ba sa ƙara targiya, suna nan kamar jiya, lallai shehu ka iya. Yadda ka zo cikin sifar suka yarda ka kake. Allah na ta yi girgiza, masu gudu sun gudu yau maganar barhama ke. Al'amarin kamar mafarki amma fa gaske ne, Shehu Tijjani ya zamo katama murfin shi ne. Ba nasaba da dangane, babban al'amari ne. Shi ya gaya musu sirrin yana ga kai yadda yake. Tafiya ta da firtali na da riguna, wannan ya zo ya kauce ba dai wata magana. Kai kowa ya jingina kuma sai ya sha kwana. A fita ta uku ne ka zo asifar da yau kake. Ya fari ya firgita 'yan mazan jiya, sun shiga tafakkuri nazarin nasu ya tsaya. Sai riski gajiya cikin waga tafiya, sun kare gudunsu sun rasa gane ya kake. Allah na ta yi girgiza, masu gudu sun gudu yau maganar barhama ke.
maza sirisina ladabi gare kake buɗar fin idan dina da akwai wata magana mai sarki bakuna tafiya da waiwaye ta fi ga masu fufike jirgin fito na kaula kula ka'iki mai kwarjini da ba kairil kala'iki nasirin bilaki sadukul musaddiki gausul baraya a komai kai daban kake Allah na ta yi girgiza masu gudu sun gudu yau maganar barama ke waye kamar ya kai baba ga duniya kai ko a lahirar namu ban fa zai tsaya na masu tambaya ku ji ku ta kinkiya amsar da zamu ba ku cikin tambayar take ya nuri laƙiƙati shirin Allah da annabi kowa da kai farama ya rufa babi ba tsawaita jawabi ku ce ya da kiwurimi yau da goban sako da yaushe kulle sake ai an yi walƙiya mun gabin da ke duhu masu gudu sun gudu wani ya gaza matsa ba duhu ai ba san can sulhu a yakin Allahu wanda ja da wanda ya shi zuba mai ido ake Allah na ta yi girgiza masu gudu sun gudu yau maganar farhama ke kai wani dai uwarsa ta yi asarar da kwanciki ta haifi ɗanta ya fito a gidan bakin ciki kar ku yi mamaki akan wancan aiki ai dama ko me ka gani gadan sake ku yi haƙuri mu da kudu ɗaya ne kun sani zuciyar ce a jikin yaro ɗan ƙanƙani zafi take mini na ja an taɓa mini wannan masoyin da kullum zancen sanake ayyiri kuran kaɗa mana buɗar farin ciki shehu ya tsaya wasirin fata yi ba shamaki murna daki daki makiyana bagin ciki Allah kana gani mugun tanadi suke Allah na ta yi girgiza masu gudu sun gudu yau maganar barhama ke asbil muhaimin 70 ya adu Allah ga masu neman mu da shan ruwa ido ya mun taƙi mulfardu dan ƙadarin Muhammadu ka fagauta makiyanmu ko a jikinmu suka fake usulu jami'il masu kina biya biliya da haka kagu mallam yukasin firafiya wata fifafin filma'arifin lamturan bakar kasural agadabu an darki shawiya bifadil ilayin nasu jalla jalalu wa hufi rasulillahi daha nabiya alabtu yamina innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aqs fi hali bugdiya wa qad alima al aqwam anni kadimu wa wasl habibillahi yulfa bi wasliya mutawajjihan wa ma massani sukurun yugayyibu aqliya wa inna kududi lil anami sa'adatun falam yashka yawman mar'ani wa kadiya wa ma qultu hadha duna iznin wa innani la aqtumu sirran la yubahu li ghayriya wa za kulluhu minhu bi sayyid mursalin alayhi salati llahi wal tuqul
وسبحان ربي تكروه تجليا ومن سر هذا من شوقا ومغرما أزيد اشتياقا حين زدت تدليا